Jaridar L'Enquêteur ta ce dakarun tsaron Nijar sun bankaɗo wata babbar malabar 'yan ta'adda a gundumar Tera, saɓanin yadda a can baya ake yayata cewa sojojin rundunar Barkan ne ke fatattakar 'yan ta'adda, ko kuma wani zubin a ce rundunar haɗin gwiwar ƙasashen Sahel ta yi nasarar kakkaɓe 'yan bindiga. To a wannan karan hedikwatar rundunar jason Sahel ta sakarwa sojojinmu na Nijar komai, wanda kuma ya ba da damar gano mafakar wasu gaggan 'yan ta'adda a yankin iyakokin ƙasashe uku, kamar yadda aka bayyana a wata sanarwar sashen watsa labarai na rundunar jason Sahel. Jaridar ta ce wannan wata alama ce da ke nunin sojojinmu za su iya samun galaba a wannan yaƙi idan aka ba su dama da kayan aiki da ƙarin horo. Dama dai sanannen abu ne duk ƙasar da ke son kare martabar kanta dole ne ta ɗauki matakan tabbatar da tsaro da kanta a maimakon dogara da wasu ƙasashen waje. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi like in bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum.